Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai suna Cyber Crypto Hausa TV. Idan wannan shine karanka na farko da ka ziyarci wannan channel tamu, muna yi maka barka da zuwa. Sannan idan wannan bidiyon ka ji daɗin shi, to muna fata za ka yi subscribing, sannan kuma ka danna alaman ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. YouTube zai notifying ɗinka. Sannan wannan bidiyo kamar yadda na ce zan yi shi ne akan wato moving average, saboda na ga mutane da dama suna ta complain akan wato yanda moving average yake. Shi dai moving average ba wai wani abu bane illa wato shi zai na baka alamomi ne da kuma wato indicator ne wanda zai gaya maka ga abin da zai faru a kasuwa game da coin ɗin nan. Shin ɗagawa zai yi ko shin tashi zai yi? Su ne kawai abin da suke gaya maka. Na farko kuma yanda shi moving average yake shine kamar yanzu misali wannan da aka sa ma moving average number 5 ga kuma number 10 ga 13 ga 21. To yanda abin yake shine wancan wanda yake wato moving average 5 ɗin nan shine wanda ake ce ma the fast moving average. Shi kuma wannan mai 21 ɗin nan shine ake ce ma slow moving average. To shi wannan fast moving average ɗin kamar yadda kuke gani ya fi wancan sauri. Shi wanda aka sa ma 5 days ɗin nan, shi moving average na 5 days yanda yake aiki shine zai ɗauki wato farashin wannan coin ɗin na BNB na kwana 5. In ya ɗauki farashin shi, misali zai fara daga jiya, shekaran jiya har zuwa kwana 5. To in ya ɗauki na kwana 5 ɗin nan sai ya dividing ɗin shi by 5. To shi wannan abin da ya bada shine moving average na kwana 5 ɗin shi. Shi dai moving average yana tafiya ne. Misali kaman kuma idan washe gari yayi, to zai yadda na wancan kwana 5 ɗin. Misali yau ace muna Juma'a, sai Asabar, sai Lahadi, sai Litinin, sai Talata. To zai yadda na wato ranar Juma'a ne sai ya ɗauki sabon ranar wanda ya zo. Haka abin yake tafiya. Sannan shi ma na 21 shi ma haka yake tafiya. Zai ɗauki farashin shi na kwana 21 sai ya dividing ɗin shi by 21. To haka dai ake calculating ɗin moving average. So ya za ka sa shi shine za ka zo nan wajen sai ka taɓa shi. Misali in ka taɓa shi zai kawo maka ga indicators nan, sai ka taɓa kan indicators. Ka taɓa kan indicators za ka ga moving average nan MA, sai ka shiga kan shi. In ka taɓa zai kawo maka to ga yanda za ka yi setting ɗin shi. To ni dai ga yanda nake amfani da nawa MA1 nakan sa 5, nan in sa 10, nan in sa 13, nan in sa 21. To ya danganta da yanayin kai wane irin trader ne kai. Idan trading kake yi na kwana ɗaya, to wannan shine wanda yafi dacewa da kai. In kuma kana trading ne kana ɗan holding ɗin shi wata ɗaya ko ya sati ɗaya, to gaskiya the best one shine kai amfani da 10 ko 5, 10 da 50 shine best one, da kuma 100. To ga dai shi nan in ka zo za ka sa, in kai clicking zai baka dama ka sa number da kake so. Nan kuma zai baka dama kaurin layin. Kun gani akwai matsagaici, akwai kuma mai kauri sosai. Nan kuma kala ne inda ka zaɓi kalan da kake so. To haka dai abin yake. Bayan ka yi setting sai ka danna confirm. In ka danna confirm sai ka koma duk abin da ka yi setting zai yi reflecting a nan wajen. To ya wannan moving average ɗin yake aiki? Na farko idan kuka zo daidai nan wajen za ku ga cewa ga fast moving average ga shi nan da kala yellow, za ka iya cewa yellow. To duk sanda wannan fast moving average ɗin yellow ɗin nan ya zo ga shi a nan wajen, ya zo ya yi crossing ɗin wannan purple ɗin. Purple ne ko pink ne? Ba wani sanin kala ne sosai ba. Wannan kuma kaman shine blue ko ma purple ne? Ba dai wani sanin kala ne sosai ba. Wannan kuma green. To duk sanda wannan 5 moving average ɗin ya yi crossing ɗin 10 moving average from down, ga daga nan ƙasa, kun ga ya yi crossing ɗin shi daga nan. Sannan kuma wannan crossing ɗin shine ake kira da golden cross.
golden cross ake kiran shi. In yayi crossing daga ƙasa ana kiran shi golden cross. Sannan nan kuma gashi nan shi ma sannan wannan 5 ɗin ya zo ya crossing ɗin 13. Da zarar ka ga 5 ɗin nan ya crossing ɗin 13, kun ga ai farashin yana daga ƙasa ne. Farashin yana ƙasa ne. To duk sanda ka ga wannan 5 ɗin ya crossing ɗin 10 daga ƙasa, to alama ce ta cewa farashin zai iya juyawa, zai iya yin sama. Sannan kuma 5 ɗin nan in kuma ka still ka ga ya zo ya crossing ɗin 13 ɗin nan, kun gani gashi crossing ɗin shi a nan ya zo har crossing ɗin shi a nan. To sannan kuma sai still 5 ɗin nan ya zo ya crossing ɗin 21 ɗin nan again. So kun gani gashi dai daga nan za ku gani za ku ga ya yi crossing ɗin 13 ɗin gashi 25 ɗin ya yi crossing ɗin 21 ɗin. To daga nan wajen da alaman ka ga ya crossing ɗin wannan tunda 5 ya crossing ɗin 10 ya crossing ɗin 13 ya crossing ɗin 21, in dai har ukun nan suka faru, to kai maza ka siye coin ɗin nan a daidai nan wajen. Kai maza ka siye shi a daidai nan wajen. To kuma bari ku ga abin da ya faru. Kun gani farashin ya ɗaga. Kun gani farashin sai ya ɗaga. To haka farashin ya ɗaga. So sannan in ka shiga coin ɗin daga nan, misali ka siye shi yana, bari mu ga a nan nawa yake. Kun ga a nan yana 284. Sannan he da coin ɗin ya haura ya kai har nan wajen. Ya kai har nan wajen. Wajen 100, bari mu ga nan nawa yake. Har sai da ya kai 349. Kaga kana da profit na wajen dala 40 da wani abu kenan. In ban kuskure ba. To sannan dai kuma ya za a yi ka gane cewa lokacin fitan ka yayi? Kuma ya za a yi ka gane cewa shin za ka tsaya a cikin kasuwar ne? To yanda za ka gane cewa za ka tsaya cikin wannan kasuwar shine idan wannan 5 moving average ɗin ya zo ya hau sama, ka ga shi ne a sama, sannan ka ga wato indicators candlestick ɗin nan ka ga su suna a saman kaman sun yi support. Shi wannan 5 moving average ɗin ya yi support ɗinsu. Nan za ku gani ya yi support ɗinsu daga ƙasa. Sannan kuma za ku ga duka sauran the slowest moving average wa'innan kenan 10, 13, 21, za ku ga gasu nan suna a ƙasan 5 ɗin nan. To duk sanda kuka ga shi wannan 21 ɗin yana a ƙasa. In kuka ga 21 yana a ƙasa, to it is a good opportunity to stay in the market. Duk sanda ka ga wannan yana a ƙasa. To ya za a yi kuma ka gane cewa lokacin fitan ka yayi? To kamar dai yanda abin da ya faru a nan ƙasa ne. Idan kuma ka ga still dai 5 ɗin nan zai fara zuwa ya crossing ɗin 10, to alama ce ta kai maza ka fita. Kaga in daga nan ma za ka iya gane cewa lalle an samu abin da ake kira da double top a nan sama. A nan wajen indicators ɗin nan ga nan double top ne. Kun ga abun. Sannan kuma wannan confirmation candlestick ne da yake nuna maka cewa lalle farashin ƙasa zai yi. Kun gani gashi nan kuma farashin ƙasa ya zo yi. To ga kuma indicators ɗinka shi ma moving average ya zo ya ƙara baka wani confirming cewa ga 5 nan ya haɗu da 10, sannan kuma ga 5 ya haɗu da 13, sannan kuma ga 5 ya yi crossing ɗin 21. So tun a nan in dai baka fita kasuwar ba, tun a nan wajen ya kamata a ce ka fita kasuwar. In kuma ka iya abin nan da candlestick tun a nan ma, tunda an samu abin da ake kira da double top a nan wajen. So in dai kuna bibiyar da mu insha Allah za mu yi bayani akan wato bullish candlestick da kuma bearish insha Allah, in dai kuna bibiyar da mu a wannan channel ɗin, domin su ne abin da za mu zo mu yi a nan gaba. To abin da ya faru kenan. So kamar yadda na ce bari mu yi recap. 5 moving average ɗinka ya crossing ɗin 10 daga ƙasa, ya crossing ɗin 13, ya crossing ɗin 21 daga ƙasa. To ko me kake yi kai maza ka shiga kasuwan nan. Sannan in ka duba da kan candlestick nan an samu abin da ake kira hammer. Nan ga hammer candlestick nan tun daga nan wajen za ka iya shiga kasuwan nan daga nan. In ma still kana kokonto, sai ka duba moving average ɗinka. Gashi nan an samu golden cross daga nan ƙasa. An samu golden cross daga nan ƙasa. To sannan in kuma ka ga 21 ɗin nan slowest moving average yana daga ƙasansu, to it is a good time to stay in the market. Yanda za ka gane za ka fita idan an samu cross from the top daga nan wajen, sai ka fita kasuwar.
To insha Allahu dai haka ake amfani da candlestick. Sannan still dai yanda za ka gane ka fita duk dai na yi bayanin shi. Gashi nan za ku gani abin da ya faru kenan. Still da 5 ya zo crossing 21 kun gani sai farashin ya yi ƙasa. To kuma duk sadda kaga sun ƙara cross, an ƙara samun golden cross, to alama ce ta ka shiga kasuwan nan, farashin zai ƙara yin sama ne. Sannan sai abin da na mance ban yi bayani ba, ina ga komai na yi bayanin shi insha Allahu. To kamar dai yanda na ce, in dai wannan karan shine karanka na farko, da Allah ka daure kai subscribing idan ka ji daɗin wannan bidiyo. In dai ka duba za ka ga duk abin da yake faruwa kenan. Kamar a nan ma za ka ga abin da ya faru kenan. A nan za ka ga golden cross aka samu a nan wajen. Sannan ga kuma bullish engulfing a nan an samu. In dai kuna biye da mu insha Allahu za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Da Allah muna roƙon alfarma ku daure ku subscribing wannan channel tamu. Sannan kuma ku danna alaman ƙararrawa. Sannan da Allah kar amince a yi sharing ma 'yan uwa domin su ma su zo su ƙaru da wannan wato kasuwanci na crypto. Abin da ya sa har yanzu Hausawanmu ba su farga ba da wannan kasuwanci. Mutane da dama sun samu arziki kuma ana cikin samun arziki. Mun gode sai anjima.